lallai malam Nuru Khalid ka tanadi amsar da zaka ba wa Allah mai girma da ɗaukaka ranar tashi alkiyama. Lallai maganganun da ka faɗa suna cike da zalunci, suna cike da rashin adalci, kai suna cike da kire da ƙarya. Wallahi ka zalunci duk musulman duniya a cikin waɗannan maganganun naka. Malam Nura Khalid wasu na mai laƙabi cewa ɗan daɗi arna ko wakilin arna, to ni na fi ganin sa matsayin lauyan arna. Ni a wurina ya fi kusa da lauyan arna. Allah, wannan wani irin adalci ne, wani irin rabo ne wannan, kuma ina hankalin malam ya je akan wannan? Ba inda wannan faston yake da mafita a matsayin huce haushi yake, don huce haushinsa da ya kamata ne ya kare akan wa, ya kamata huce haushinsa ya kare akan wa, akan wanda ya masa magana ne, ko ya kamata huce haushinsa ya kare akan waɗanda aka kashe a can musulmai. To amma ta yana zaka bashi mafita a nan wajen, kashe takalansa aka yi, to da aka takale shi akan addini aka takale shi, ba akan addinin kiristanci aka takale shi ba, ba akan annabi Isa aka takale shi ba. An takale shi ne akan abin da aka yi magana ya bashi haushi akan wani yaro ne cikin matasa. Ta iya yiwa ba mutumin kirki bane ma a cikin mene, a cikin kristancin, kuma ta iya yiwa ba malami bane a cikin kristancin, ta iya yiwa ba a ma san shi ba a anguwansu a cikin kristancin. To amma shi sai ya tsallaka ya ebo annabin musulunci, ya ebo annabin mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zaga, ya ebo Allahn mu subhanahu wataala ya zaga, ya ebo mu musulmai kusan mutum miliyan 150 a Najeriya ya zaga, ya ɗebo littafin mu alkur'ani ya zaga. To kuma yanzu ka zo kana so ka bashi kariya akan ba laifinsa bane, mu fara tsara wawayen cikin mu. Wani irin lamari ne wannan? Waɗannan su ne wasu daga cikin martanin da malaman sunna suka maiwa da Nuru Khalid bayan wasu jawabai da yayi masu cike da zalunci da kuma munafunci kan kadiyar da ta faru, inda wani fasto ya zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama a jihar Gombe. Ga jawabin nasa. Suna ta tambayan wai me za mu ce ne akan wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To a lura da yanayin da mu maganan mu take ko da yaushe, ba mu cika son mu ƙara fetur akan wutar da take ƙona mu ba. Don haka farkon abin da ya kamata mu yi wa junanmu in muna son mu magance masu irin wannan rashin mutuncin, to shine mu yi ƙoƙari mu kame bakunan marasa kunyan cikinmu. Akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ya ce Allah ya la'anci mutumin da ya la'anci iyayensa biyu, babar shi da baban shi kenan. Sai sahabbansa suka ce, ya Rasulallah, ya za a yi mutum ya la'anci iyayensa biyu? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ta hanyar ya la'anci mahaifin wani. To shi kuma wancan ɗin wajen ramawa sai ya zagi, sai ya la'anci iyayensa guda biyu. Ai kaga yana faruwa, mutum ya zagi baban wani, shi kuma wancan ɗin ya ƙudunduma wa baban shi da babar shi ashar. Shi ne ma Bahaushe ya ɗauki wannan yanayi ya yi karin magana, ya ce ɗan kuka mai jawo wa mai uwa jifa, ko ba haka ba ne? Kenan wannan ya nuna kenan idan muna so addininmu ya yi mutunci, to dole mu mutunta addinin wasu. Kuma wannan ƙarare zo a cikin alƙur'ani, wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fayasubbu allaha adwan bighairi ilmi. Ka gani, kada ku zagi abin da suke bautatawa koma bayan Allah. Abin da suke bautatawa kaga bai kai Allah ba. To idan kuka zagi abin da suke bautatawa, su kuma sai su zagi Allah. Yanzu wa ya jawo kenan?
saboda haka idan muna so mu magance cin zarafi da ake wa addininmu, to dole ne sai mun yi ƙoƙari mun hana namu su dinga tsokanowa. Idan muna so mu yi haka kuwa, to sai mu gane a addininmu akwai manya-manyan abubuwa waɗanda in an taɓa mana hankali zai tashi. Idan aka zagi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, in aka wulaƙanta alƙur'ani, in aka zagi Allah maɗaukakin sarki, waɗannan abubuwa idan an taɓa mana hankalinmu zai tashi. To amma kaman yadda nake faɗa ko da yaushe, idan muna so waɗannan abubuwa su yi daraja, to sai mu kuma mu daraja nasu. Kada mu yadda wani ya zagi addininsu ta hanyar ya ci mutuncin littafinsu, ko ya ci mutuncin annabinsu, ko ya ci mutuncin mahalicci da suka ɗauka shine mahalicci, ko da na kuskure suka yi. To idan mun yi wannan, to mun magance mataki na ɗaya, saura na biyu. Mataki na biyu shine mu gane cewa idan baka iya kama ɓarawo ba, to me zai faru? Sai ɓarawo ya kama ka. Ina an zagi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, amma an shayi mun yi ta maganganu, wasu irin maganganu da za su sa a samu followers, a yi liking, a ce mutum gwarzo ne, a ce ya yi birge, ya yi kaza da kaza, amma kuma wannan ita ce muke so mu cimma, wannan shine burin da muke so mu cimma. So muke kawai yau a zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, mu zo mu ce ba za mu yadda ba, sai an yi kaza, sai an yi kaza, sai an yi kaza, maganar ta mutu a nan? Ko so muke mu datse kada a yi na gaba? To da in muna so ya zama a datse kar a yi na gaba, to waɗannan hargowa ba su ne mafita ba. Mu nemi hanyoyin da zai zama lallai sananniyar doka ce a ƙasa, duk wanda ya zagi addinin wani a hukunta shi a dokar da muka yadda da ita a ƙasa. Ina fata ana fahimta. Yanzu idan da za mu iya samar da doka a ƙasar nan wacce za ta ce duk wanda ya zagi wani annabi to ga hukuncinsa, duk wanda ya zagi wani littafin da aka ce Allah ne ya saukar ga hukuncinsa, duk wanda ya zagi mahalicci ga hukuncinsa, to ya zama dokar ƙasarmu. Saboda haka za a iya yi mana hukunci a kai, kuma ba lallai sai mun samu abin da muke so tashi ɗaya ba. Haka ake zaman duniya fa. Allah ya sa mun. Kalamai na Nuru Khalid sun bakanta wa masoya annabi a faɗin Najeriya rai, sakamakon yadda ya nuna cewa kamar ma wannan kiristoci tsokano su akai, don haka ba laifi dan sun yi wannan aiki. Ka tanadi amsar da zaka ba wa Allah ranar tashi alkiyama. Don Allah Malam Nuru Khalid, ka kawo mana musulmi ko guda ɗaya ne kacal, musulmi guda ɗaya kacal a duniya wanda ya taɓa zagin Yesu almasihu, ya taɓa zagin annabi Isa. Ka kawo mana musulmi ko guda ɗaya ne kacal a duniya wanda ya taɓa zagin Nana Maryam. Wallahi ba za ka taɓa iya kawowa ba, saboda ƙa'ida ne ma mu a wajenmu musulmai, dukkan wanda ya zagi Yesu almasihu, ya zagi annabi Isa, to daga ranar ya kafurta, ya zama ba musulmi ba. Musulmai sun barranta da shi, ba su ba shi. Amma Malam Nuru Khalid, domin ka kare aƙidarka mummuna na wahdatul adyan interfaith, domin ka nemi yardan arna, domin ka bawa wanda ya zagi annabin Allah hanzari da uzuri, ka zo ka ƙirƙiro wa musulman duk duniya ƙarya, ka zo kana nuna wa duniya kamar musulmai suna zagin annabin kristoci ne, shi yasa kristoci ma suke zagin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Har kake kawo ayar da Allah ta'ala yake cewa
wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighairi ilmin. Allah ta'ala yake cewa kada ku zagi abinda suke bautawa ba Allah ba domin ka su zagi Allah. Ka kawo wannan aya domin ka nuna duniya kamar muna zagin abin da suke bautawa ba Allah ba, Yesu almasihu, to shi yasa su ma suke zagin annabin mu. Kai haka ke cewa wai mu kame bakin marasa kunyan cikin mu idan ba masu irin hakan ya faru. To don Allah ka kawo mana wani mara kunyan cikin mu, Malam Nuru Khalid, wanda ya taba zagin Yesu almasihu ko ya taba zagin Nana Maryama. Ka kawo mana wani mara kunyan cikin mu da ya taba wannan katobarar. Wallahi ba kame bakinsa kadai zamu yi ba, zamu yayyaga bakinsa ne. Ka kawo mana ko mutum daya wanda ya taba wannan katobarar, amma ba za ka iya kawowa ba. Amma Malam Nuru Khalid, kai wannan karfin halin domin neman yardan arna ka zo kake nuna wa duniya kamar musulmai na zagin annabin kiristoci, shi yasa suke zagin annabin mu. Don Allah, idan Allah ta'ala ya tsayar da kai ran tashi alkiyama ya tambaye ka akan waɗannan maganganu na zaluncin da ka faɗa, wani irin amsa zaka ba wa Allah mai girma da ɗaukaka? Allah ta'ala ce wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Allah ya ce kuna faɗan maganganu da bakunanku, wani lokacin kuna ɗaukan maganganun da kuke faɗa suna da sauƙi, amma kuma suna da girma ƙwarai da gaske a wajen Allah. Wa'annan maganganun da ka faɗa sun girmama saboda ka zalunci musulman duk duniya ne cikin wa'annan maganganun naka. Muna cikin azaba da raɗaɗi, muna cikin jin zafin abin da wannan arnin yayi na zagin annabin mu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Maimakon ka juyar da akalanka akan wa'annan mutanen nakan da kake neman yardansu, ka nuna musu munin abun, ka nuna musu annabi idan aka taɓa su an taɓa duk musulman duniya ne, ka nuna musu girman annabi a wajenmu, ka ja musu kunne. Maimakon ka yi haka, ba ka yi haka ba, ka juyar da ragamanka gabaki ɗaya akan musulmai da kirkire da ƙarya. Ka zo kana nuna wa duniya kamar wato fa musulmai suna zagin annabin kiristoci ne, shi sa kiristoci ma suke zagin annabin mu. Don Allah Malam Nuru Khalid, yanzu ka faɗi wannan maganar gaba gaɗi, baka ji wani abu a cikin zuciyarka ba, baka ji kayi wa Allah ta'ala laifi ba, baka ji baka kyauta wa annabin Allah ba a cikin waɗannan maganganun naka Malam Nuru Khalid. Dan Allah ka zauna ka yi tunani, maganganun nan naka sun girmama, ka zalunci musulman duk duniya a cikin waɗannan maganganun naka. Wallahi ka gaggauta tuba zuwa ga Allah, ka jinye waɗannan kalamun naka. Idan ba haka ba Malam Nuru Khalid, wa'annan maganganun naka wallahi suna da haɗari kwarai da gaske, za su iya ja maka matsala a wajen Allah mai girma da ɗaukaka. Me kake nema Malam Nuru Khalid? Yardan arna? To Allah ya gama a cikin Alkur'ani ba za su taɓa yarda da kai ba, wallahi sai dai ka bi addinin su. Sai da ka zama Kirista tukunna za su yarda da kai. In ji Allah mai girma da ɗaukaka. Wa man asdaqu min Allah qilan, wa kai Allah gaskiyan zance. Allah ta'ala ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Allah ta'ala ce da yahudu da nasara ba za su taɓa yarda da kai ba har sai ka bi addinin su tukunna. Da haka Malam Nuru Khalid, ka dawo cikin hayyacinka, ka tuna munin abubuwan da ka faɗa a cikin wato wannan bidiyon, ka janye su. Idan ba haka ba Malam Nuru Khalid, ka zalunci duk musulman duk duniya, kuma ba za mu yafe maka wannan zaluncin da kai mana ba. Don haka ya kamata ka janye waɗannan maganganu naka. Ubangiji Allah muke roƙo da ya kare mana imanin mu, ya tabbatar da mu akan tafarkin madaidaiciya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan maganar ban taɓa jin wanda ya rashin adalci ba akan wannan maganar da aka yi ta zagin manzon Allah. Ban taɓa jin wanda ya magana ba adalci cikinta ba irin Malam Nuru Khalid. Cewa ya matuƙar musulmi ba mu daina zagin addininsu ba, ba za su daina zagin addininmu ba. Kenan wani musulmi ne ya zago annabi Isa? Haka magana take? Abinda suke fakewa da shi, wani matashi Aminu J Town, wannan matar da aka nuno rungume da ɗanta tana kukan an kashe mata ɗaren da aka kai hari Filato, duk ko sani. Sai yake cewa yadda take jin zafi an kashe mata ɗa, mu ma in an kashe mu haka muke jin zafi. Wannan maganar da shi Aminu J Town ya faɗa kuskure shi, duk da gaskiya ce, amma ba a gaya ma uwa da aka kashe wa ɗa, ba a gaya mata haka. Ana ganewa? Kuma mu musulmi ne, ba ɗaya muke da su ba, bai kamata ya faɗa ka ba. Amma kuma a zo a yi amfani da wannan maganar da ba ta da alaƙa da annabi,
ina annabi ya shigo a nan? Muna ganewa? Dama dai ana so a zagi annabi, kuma wannan arnan da ya zagi annabi ya saba, ku je shafinsa ku gani, ba ya da aiki sai zagin manzon Allah, sai zagin musulunci da zagin alkur'ani. Da haka maganganun malam Nura Kale babu adalci ciki ko ɗaya, hasali ma babu daidaito, babu wata magana ta ilimi a wurin face tsantsa son zuciya da neman daɗaɗawa arna. Bai yiwuwa a ce mu aka buga kuma mu za ka ɗora wa laifi. A Najeriya babu inda musulmi ke tsokanan kafirai, babu gurin, wallahi babu. In dai kai adili ne ka san haka. To wannan magana ta shi ɗan uwa malam Nura Khalid muna dai tur da ita, kuma muna roƙon Allah shirye da shi, don maganarsa babu hankali ciki ko ɗaya. A wannan gaba nake so in taɓo ɗan uwa 'yan ɗariƙa, yawwa masu kiran kansu Muhammadawa, ko ba gaba an taɓa mutuncin annabi Muhammad, ina kuke? Har yanzu ban ji wani katabus, ba wata magana da na ji daga ɓangaren 'yan ɗariƙu, babu, shiru kace ji. Waɗanda suke cikin dagar su ne dai ahalus sunna 'yan izala, suke cikin dagar, amma waɗancan bakinsu shiru. Amma in an yi magana ku ce ku ne Muhammadawa, a ina? Mu ne Muhammadawa na gaskiya. Yawwa, wato shi Allah haka yake lamarinsa, sai ya kawo wani dalili da za a gane waye na Allah waye na manzon Allah. Kuma wannan fada bai shafi 'yan izala kaɗai ba, duk wanda yake ikirarin shi musulmi ne wannan fadan ya shafe shi. Kuma wallahi wannan abin in ba mu tsaya mun yi maganinsa ba, babu da za a daina, ba za a daina ba. Allah ya gyara zuciyarmu. Wasu ma saboda rashin adalci hoton Sheikh Lawal Tirayon suke haɗawa tare da wannan kafirin. Ka duba ka gani, shi fa Sheikh Lawal Tirayon an yi wa annabi ƙarya da yake ƙoƙarin kore ƙaryar, kuma wannan magana a fili take, kuma duk wanda yake adili ya san haka. Amma ku ɗauko hoton wanda ya zagi annabi ƙarara, mafi munin zagi. Wannan mutum fa wata rana abin da ya faɗa cewa ya mai the most disgrace mutum a duniya. Ka duba irin wannan kalma, haka ya faɗa. In ba lalura karatu ba, wa zai yadda a ji haka ma bakinsa? Haka ya faɗa. Allah ya gyara zuciyarmu. A wannan gaba za mu sake kira ga lauyoyinmu na musulmi, ina kuke? Mun ji lauyoyin musulmi shiru, ko lauyoyin 'yan siyasa ne ku? Ina lauyoyi na musulmi, wane mataki kuka ɗauka? Ina ƙungiyoyin musulmi, ƙungiya daban-daban? In na ce ƙungiyoyi, izalar Kaduna, izalar Jos, ɗariƙa, Fitiyanu, Kadiriya, kowa ina kuke? A nan ne ya kamata kowa ya fito ya nuna shi ma masoyin manzon Allah, haka ya kamata. To amma ina shiru kake ji. Abin da ya kamata a yi na ɗaukan mataki mu dai ba mu ga alamun shi ba. To kaji, Allah ya gyara zuciyarmu. A nan za ka sake tambaya, ina 'yan siyasarmu na musulmi? Wani ɗan majalisa ya tashi a majalisa ya tada ɗaya baya akan an ci mutuncin manzon Allah? Sai an jima ka zo ka ce mana kai ɗan uwanmu ne, kai namu ne. A ina ka zama namu? A ina ka zama ɗan uwanmu? Matsalar nan jama'a ba wasa ba ce. Lauyoyinmu sun yi shiru, ƙungiyoyin addini sun yi shiru, 'yan siyasa sun yi shiru. Wallahi ya kamata a ce yanzu Najeriya ta tsaya cak, sai an ga inda wannan magana ta kai ƙarshe. Lokaci ya yi da za a ce Najeriya ta tsaya cak, ba gaba ba baya. Me ya tsaye da Najeriya? An taɓo annabi Muhammad, wanda shi ne ɗa da mace ba ta taɓa haihuwa irinsa ba, kuma ba za ta haifa ba, wanda yake da mabiya sama da biliyan 2 a duniya. Kaso 80% na 'yan Najeriya musulmai ne mabiya manzon Allah. Da su ne kaso 80, za mu zauna lafiya ne? Amma Allah ya samu da muke kaso 80 a Najeriya. A zo a kirga, a yi kirge ta gani, mu ne muke aure, muke hayayyafa, muke da yawa.
amma a ce mu ne za a fito a ci mutuncin annabinmu kuma maganar ta tafi haka nan. Wannan lamari ya bani mamaki wallahi, ban taba zaton haka ba. Sai kuma idan mu mun yi wa'azi mun faɗi abin da yake addini, sai su masu babban kaya su ce wai malami ya zo suna gayyata shi. Sai ka faɗa mana uwar da za ka yi wa malamin in yaro. Ga mai laifi ɗaraya har yau ko 'yan sanda ko DSS babu inda aka gayyaci wannan arnan ya zo ya ba da bahasi me ya kai shi zagin annabin musulmi, ko ba haka ba? Har yau ba inda muka ji an gayyace shi bare mu sa ran za a hukunta shi